Lord Sugar Bana Hamid Sayyidina Muhammad Kun Shahada Yaushe Za Ku Dawo Yaushe Ka Rabuda Ahmad Kun Tafi Hamid Mahmud Yaushe Za Ku Dawo Ahmad Sugar Bana Hamid Sayyidina Muhammad Kun Shahada sakan cikin jikina shi yayin da itace bayan sa har da bawo nagare ka mun ka zo ya Allah da a farko zuwa wajen ka ne Allahu za mu dawo ga sayyidin munan amadar ya fadawo yaushe ka rabuda Tafi Hamid Mahmud yaushe za ku dawo labuta dalita kowa za ya dawo cikin dan bin ne karshe za a kawo ko dai cikin sa'ada ko shikawa a dawo Allah da dasalati gun manzo habibi sadakan su shahidai kun dubi da kansu san tafi amma dai za su dawo Ahmad shugabana Hamid sayyidina Mahmud kun shahada yaushe za ku dawo kafin nazar ta baiti ai dole ne na gaido kaji shugaban shahada Hussein zani gaido ya dan gidan Batula ƴaƴan ka mun ka kawo wan kwana na zo Ahmad ya shugabana kaje na a cikin baiti dan murshidina tafiyar ka ta yi nauyi da ma dai ka dawo yaushe ka rabuda Ahmad kun tafi Hamid Mahmud yaushe za ku dawo na san kana fajina da gani ya shahidi ya sayyidi shahidi kuma ya yan shahidi lamarin shahadar ku kamar ma an ya yabawo tafiyar ka ta yi nauyi a wajen shugabana sanyayya idan malabina malam yana ganin ku kuje can gurin ku dawo Ahmad shugabana Hamid sayyidina Mahmud kun shahada yaushe za ku dawo Ahmad ka tafi a yau ka bar aiki a baya ku ne kadai kuke gaba ba kwa shahid ka roki Allah mu biyo na kusa ku ka gazgata kiran abban ku malamina ku ne hakikanin ansaran mujaddidina kuke cika dukan umarni in fayawo yaushe ka rabuda Ahmad kun tafi Hamid Mahmud yaushe za ku dawo da jana ku rabi amfani sayyidina domin ya kara addini ne khalikina kisan ku ya fato no wasu sarka a koyo Ahmad ku fane ai layyar mujaddidina matsayin ku ya kamar Isma'ila annabin nan shine yarda babansa ya yanka
tashi ya dawo Ahmad shugabana Hamid sayidina Mahmud kun shahada yaushe za ku dawo shi dai annabi Ibrahim ya yilaya malamin mu ko ku ku ya yilaya ba wanda ku fanshe ku bale ce ku dawo kisa sayyidi ahmad to kunya kariya hanya ku ba mu tsoro ko ko mujada baya ya rabbi taimakar mu mu dake har mu dawo yaushe ka rabuda ahmad kun tafi hamid da mahmud yaushe za ku dawo Wasayidi Ahmad Wasayidi Hamid Wasayidi Mahmud Bazami ape ba Bazamu wanta ba Ranar shahadar ku Wasayidi Ahmad Wasayidi Hamid Wasayidi Mahmud Bazami ape ba Bazamu wanta ba shahadar ku kamar da shiri da ma sayyidi cikin su hukum ma shahada Muhammad farko duba ya shehi cikin sa ka harba jini da waye zuba sayyidi santara hanya ba shahada ba a kai ga tiyata ba ya shehi Muhammad ya bar abba wa sayyidi Ahmad wa sayyidi Hani Wasayidi Mahmud bazami ape ba bazamu wanta ba ranar shahadar ku farkon shahidan nan wasayidi gidan sharafuddini shahada Mahmud shikenan ya shahidi shahada ya yi gaba Ahmad Hamid da Ali shahada aka kama dukalli shahada can barke an kulli shahadan an kana faduwa wa sayyidi Ahmad wa sayyidi Hani wa sayyidi Mahmud bazami ape ba bazamu wanta ba ranar shahadar ku bayan sun gano su shahadan ya yan wani ne su shahadan sai san kayo kan su shahadan Wasayidi Ahmad Wasayidi Hani Wasayidi Mahmud Bazami ape ba Bazamu wanta ba Ranar shahadar ku Nabi sahar be wa Wasayidi Ahmad kuma duba wa Ko wanda Bayan sahar be wa Ya Ahmad ba su kyale ba Wuka suka sa a jiki Wasayidi Nasa da mugun aiki Wako wanda Suka mar mugun miki Yaya Ahmad Abayin shahada ba Wasayidi Ahmad Wasayidi Hani Wasayidi Mahmud Bazami ape ba Bazamu wanta ba Ranar shahadar ku daga na ka ko hami yaya Ahmad bai yarda ya zauna ba yayan malan duba sai ba su daukar zilla ba ko wanda dare cikin zilla yaya Ahmad mutuwa duba wa
sayyidi Ahmad, wa sayyidi Hamid, wa sayyidi Mahmud. Baza mi yafe ba, baza mu wanta ba, ranar shahadar ku. Hamid bai dauka ba, musu bar shi da rayuwa. Dan bai wani ba tare da haƙi ba, suka harbe shi duba. Shi ma ba su kyale ba, bayan sun harba bai wani yanka da wuka duba, a cikin sa ku duduba. Wa sayyidi Ahmad, wa sayyidi Hani, wa sayyidi Mahmud. Ba za mu yafe ba, ba za mu manta ba, ranar shahadar ku. Fushin bai kare ba, sikan alije duba, na kun sa kalba, suka she ba shakka ba. Allahu ya kare shi, suka bar shi da rayin shi, sun karya gafata shi, har sa shi ne duba. Aikin da kuka yi duba, ba za mu yafi ba, ba za mu manta ba, haram muku gani ba. Wa sayyidi Ahmad, wa sayyidi Hani, wa sayyidi Mahmud. Ba za mu yafe ba, ba za mu manta ba, ranar shahadar ku. Yau shekara guda Ahmad kun tafi, Hamid da Mahmud yau she za ku dawo. Yau shekara guda Ahmad kun tafi, Hamid da Mahmud yau she za ku dawo. Yau shekara guda Ahmad kun tafi, Hamid da Mahmud yau she